Assalamu alaikum. Idan kana ɗaya daga cikin waɗanda suke da sha'awar canja abin da ya shafi ɓangaren suna, date of birth, ko kuma wani personal information ɗinka a cikin NIN number ka, ma'ana National Identification Number. So a yau na kawo muku wani system da suka fito da shi, wanda zai baka dama ka canja duk wani abin da kake so a cikin portal ɗinka na National Identification Number. Ba sai ka je cafe ba. A wannan tasha ta Bin Tech, shi yasa na kawo muku step by step yadda za ka yi da kanka ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuka sani, mutane da yawa da suka yi rajista na National Identification Number, da yawan mutane suna so su yi gyare-gyare a ciki wanda ya shafi suna ko kuma date of birth ko kuma sauran personal information ɗinsu. Sama ba san yadda za su yi ba, ko kuma sai sun je wani guri da ya shafi cafe ko kuma su je center da suke da ruwa da tsaki a bangaren National Identification Number, sannan za a iya gyara musu. So amma a wannan bidiyon na kawo muku wata hanya mai sauki wadda zaka bi da kanka, zaka iya gyara duk wani abin da kake so a cikin portal ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Kawai idan wani ne farkon shigowa bidiyon nan, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun dora sabon bidiyo za a sanar maka. Ba tare da bata lokaci ba, a wannan bidiyon na shirya muku full tutorial, a wanda full screen ne zan nuna muku shi step by step yadda zaka yi. So amma idan na nuna muku shi a cikin kwamfuta, duk wani step da na ba a cikin kwamfuta, kai ma idan ka bi shi a cikin wayarka, duka abu guda ɗaya ne. So abubuwan da ke kunshi a cikin wannan tutorial din, na farko, as new user dole sai ka yi register da wannan system da suka kawo, sannan zaka samu dama ka yi duk wani gyare-gyaren da kake so. Sannan after that, idan mun yi register zan nuna muku duk wani abu da kake so ka gyara wanda ya shafi suna, date of birth, ko kuma wani abun da ya shafi personal information ɗinka a cikin wannan website ɗin. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking, sannan kuma kai subscribing, sannan ka taimaka kai wa ƴan uwanka sharing domin kowa da kowa ya amfana. Kada ku manta, mutane da yawa suna buƙatar su canza wasu abubuwan da ke cikin NIN number su amma ba su san yadda za su yi ba. Ka taimaka kai wa ƴan uwanka sharing domin kowa da kowa ya amfana. Wannan shine dashboard na NIN self service modification, wanda zai baka dama ka canza suna, date of birth da phone number da sauran address da sauransu. So za ka yi clicking akan login idan ka taba register, idan baka taba ba za ka danna register. So na sa muku link din a comment section, sannan na sa muku shi a description, sannan na sa muku shi a screen din wannan bidiyo. So kai copy ko kai clicking zai kawo ka inda ka yi register, sai ka danna ka biyo ni step by step. So kamar yadda kuke gani nan shine inda zaka sa last name ɗinka, sannan kuma ƙasa inda zaka sa first name da middle name idan kana da shi, sai kuma phone number. So yanzu na sa first name dina, gashi nan zan sa last name. So after that, middle name ban da shi, zan bar shi blank. So idan kana so zaka sa, idan kuma baka da shi zaka bar shi. So amma phone number compulsory ne, dole sai ka sa shi. Zaka sa phone number sai kai click akan next. So zaka ga wannan attention, kindly note that your face will be captured. So ana capturing din fuskan mutum ne, wanda idan baka yi capturing ɗinsa ba, bayan da zaka wuce wannan step din, sai ka danna akan continue. So da zarar ka danna zai yi processing. So da zarar ya gama analyzing kuma sai kamar guideline ne wannan, wanda zaka ga waɗanda ake so ka yi, ga waɗanda ba a so ka yi, duka sai ka bi su step by step. So zaka ga wannan kamar ana so kai allowing camera ne a cikin browser ka. So da kai allowing camera za ta bude ko a waya ko a computer. So sai ka ɗau hotonka kamar haka. So ka tabbatar yayi kyau. So wannan shine inda zai kawo ka next, wanda zaka sa email address ɗinka, sannan kai creating password, ka maimaita password. Wannan shine zaka zama kamar ka zama existing user kenan, wanda zaka samu dama next time kawai login zaka yi. So yanzu zaka sa email address ɗinka, wanda shi ma ya zama dole. Sannan ka tabbatar email ɗin da ka sa a nan active email ne, wanda ta nan ne za a tura maka verification kamar OTP kenan. So aka danna akan validate. So da ka yi validating zaka ga yayi processing. So za ga OTP. So sun tura maka OTP ta wannan email ɗin da ka sa. So zaka je ka duba cikinsa, sai ka zo inda aka sa OTP ɗin nan, sai ka rubuta shi. So normal nambobi ne ba sa wuce guda 6. So yanzu za mu copy ɗin namu mu sa. So sai mu confirming wannan OTP ɗin. So da zarar ka gama sakamaka sai ka sa confirm OTP. So za ga successful yayi success. So after that, abu next shine password, wanda zaka ƙara maimaita password again. So make sure ka sa password ɗin da wani ba lalle ya guessing ba ya sa. Mostly wasu suna sa phone number ko su sa wani abu da ya shafe su. So mostly kuna sa password wanda it is not easy wani ya guessing ɗinsa ma har ya samu ya accessing.
So bayan ka gama sa password sai ka danna agree din nan. So da kai agree sai ka danna akan sign up. That means yanzu kai sign up as new user. So abin da ya rage maka kamar login ne. So zaka danna akan continue. So nan zaka saka email address ɗinka sannan kuma ka sa wannan password ɗin da ka sa a matsayin password ɗinka. So shine zaka samu dama kai accessing cikin main portal wanda zai baka dama kai modification ko ka ɗan yi canje-canjen da kake so a cikin wannan portal ɗin. So da zarar ka gama sa password za ka yi clicking akan login. So da ka yi clicking zai nuna maka inda aka sa NIN number ka, wanda ana buƙatar hoton da za a verify ne zama ka taɓa yin linkin ɗinsa a NIN number ka. So wannan shine jan rubutun ake bayani a kansa. So aka zo kai clicking akan national identification number sai ka rubuta ta kamar haka. Da zarar ka gama sai ita ma ka danna inda aka sa continue. So nan are you sure you want to validate your NIN number? So kawai sai kai clicking akan submit. Ka tabbatar daidai ce, so za ga yayi successful validated. So click on go back. So da ka koma baya sai za su ƙara maimaita maka sai ka ƙara sa email address da wannan password ɗin da ka taɓa seta. So shi ma sai ka ƙara sa email ɗinka sannan ka sa wannan password ɗin da ka sa a lokacin register sai kai clicking shi ma still akan login. So wannan shine verifying na last wanda za su verifying fuskar ka. Wannan fuskar da ka sa musu ita ake bukata yanzu ka ƙara sa, wanda da shine za a ƙara verifying fuskar ka. So sai zai ƙara buɗe maka wajen partial capture wanda zai ƙara yin initializing da guideline yadda ake yi still. So zaka danna akan next. So da ka je next kuma zai buɗe maka normal camera wayar ka ko kuma na computer ka. So sai ka ƙara verifying wannan fuskar taka. To da ya gama processing data din nan zai kawo ka wannan fuskar. Wannan fuskar ita ce kowa yake so ya zo, wanda zai samu damar change of name, change of address da kuma change of phone number and date of birth. So amma me, not that all modification require support document. Make sure to have them ready for upload. Kamar idan zaka zo wannan abubuwan da kake so, akwai wasu abubuwa da ake bukata wanda duk wanda kai clicking zaka ga abin da ake bukata. So sai ya zama ready. So sai jan rubutun nan shi ma ka karanta shi ka san me ake nufi. Bayan nan kamar adult modification din su ne change of name, change of address da kuma change of phone number and date of birth. So kowanne ana biyan kuɗi, while idan ka je can ma sai ka biya kuɗi. So amma wannan from comfort of your home zaka iya biya, so ka canja duk abin da kake so. So kowanne ga price ɗinsa nan a gaba. Idan ka danna wannan za ga price ɗinsa ya zo ƙasa 1522.5. So duk wanda ka danna za a gani, duk wanda ka danna za ka ga price ɗinsa. So ga change of date of birth nan kusan ya fi kowanne tsada, almost 16,000 za ka biya sannan a samu a canza maka wannan suna. So za ka yi clicking akan wanda kake so. So da ka yi clicking sai ka je inda aka sa continue, za a ga kuɗinsa a ƙasa. So wannan shine kamar terms and condition wanda su ma ya kamata a ce ka karanta su daga 1 to 8. So sai ka yi clicking akan inda aka sa I have read. So idan ka yi clicking sai ka zo inda aka sa continue sai ka danna continue. So wannan pop-up ɗin zai nuna maka kamar wani bayani ne shi ma akan change of name da za ka yi. Make sure shi ma ka tsaya ka karanta shi sosai. So shi ma sai ka yi clicking akan I understand. So nan shine inda za ka yi making payment, wanda akwai existing payment akwai kuma new payment. So kar ka manta kai you are a new user, za ka yi clicking akan new payment. So da ka danna shi zai nuna maka pay stack, wanda gateway ne wanda zai ba da dama ka sa kati ka tura wannan kuɗin da ake bukata ka biya, haka samu dama kai change of name ko change of koma me kake so ka yi. So za ka ga wannan iya kati za ka iya sawa. Make sure ka samu kati valid kati na ATM card, wanda valid one ne. In ka sa shi normal za a ciri wancan kuɗin da aka samu a sama, sannan kuma a tafi da kai next page inda za ka canja wannan sunan naka. So idan kuna buƙatar na muku cikakken bidiyo yadda mutum zai biya kuɗi daga nan step ɗin, ka biya kuɗi ka je inda za ka change of name ko kuma change of date of birth ɗinka ko kuma change of duk abin da kake so. So zan nuna muku yadda za ka sa kati ka biya kuɗi sannan kuma ka canja abin da kake so, so ya zama ya canji ko da a NIN office ne. So thank you for watching this video. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo
kusan kai ne na farko wanda za a fara sanarwa. So wannan channel muna kawo muku abubuwa na technology wanda zai sa ku san abubuwan da maybe ba ku san su ba.